a tayar shatan waka ne. Wani aikin sai soja, wuta ce horon wuta da wuta, zafi mai kashe tanuwa, iska ke kada kunnuwa, General Tani mu ce zuwa, namijin maza uban maza. Kai, General Tani nake gaya ma namijin duniya, gaba wuta baya wuta mu je zuwa, mai horon wuta da wuta, shi kadai ne namijin duniya. Kai, zaki ka wuce bangaza, kiwa kin wuce tauri, mai wasa da wuta ya hori wuta da wuta, General Tani nake gaya ma namijin duniya. Ja mu je muna bayan ga shugaban kasar mu Trenchard. Maza ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Maza ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Sarkin da yayi mutum aljani ya kaki dan adam mai jini. Allah ka bani ji har gani wake tani gwarzon maza. Maza ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Ya so da kai maza ku yi maza, maza jiran maza sai maza. General Uban ya maza ashe aikin ba su ida shi ba. Maza ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Da canin mu uba mai maza, General maza mai maza, aikin maza a dan ko maza ashe matan ba su ida shi ba. Maza ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Ku zo mu aje rigar aro dan so da shi kaɗai ke tsaro. Dan mu ya riga yin ƙasa ashe dan ku ba su gyara shi ba. Ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Shi soja ga wuta ashe soja baya tsoron wuta. General uba mai wuta ashe aikin ba su ida shi ba. Ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Ku yan kasa ku yo hankuri, ma'aikata ku yo hankuri, manoma duka ku yo hankuri ashe aikin ba su ida shi ba. Ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. General uba mai gida, in baba sai yi gyaran gida, kowa ya je ya zauna gida. Yau baba ya shigo karkara, da baba sai yi gyaran gida. Ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Baba muna da sauran kara, birni hada da makarkara, aikin mutum fitowar kara ashe aikin wasu ina shi ba. Ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. A duba cikin su manyan kara, sun taushe yan ƙananan kara, ido yana buƙatar gira ashe kallon bamu ida shi ba. Ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Kullum haya muke a gida, baba a tallafa ma gida, ɗayan haya akwai damuwa, baba ka tallafa ma gida. Ku zo mu koma ruwa ashe aikin ba a kare shi ba. Ina maza, ga gidan maza, ga gidan maza, ga gidan maza. General Tani mu je wa maza, mu je wa maza ashe aikin ba su ma iya shi ba, ba su ma iya shi ba. Kun ga aikin maza, kun ga aikin maza. Soja mu je wuta wuta, mu je wuta wuta, mu je wuta wuta. Zuce ba wuta wuta ta gudu ba dan ta ji ba. Soja marmari daga ne, soja marmari daga nesa. Ayya, General Tani mu je zuwa, namijin maza.